A shekarun da suka gabata, ba ni da kalaman da suka wuce, rayuwa ba ta da adalci. Amma a yanzu da na kalli rayuwa a wata mahangar, sai nake ganin tsantsar adalcin da rayuwa ta yi man. Har zuwa numfashina na ƙarshe, zan ci gaba da miƙa ɗimbin godiya zuwa ga wanda ya ara min wannan rayuwar. Rayuwa tamkar makaranta ce. A kullum ta Allah sai na ɗauki sabon darasi. Rayuwa za ta koya ma tsayawa wa kanka. Rayuwa za ta koya ma ɓoye hawayenka da murmushi. Rayuwa za ta fahimtar da kai akwai farin ciki a cikin baƙin ciki, haka zalika akwai baƙin ciki a cikin farin ciki. Rayuwa ta koya min abubuwa masu yawa, kuma kamar yadda na ce, a kowace safiya sabbin darussa nake koya. Wani darasin a kyauta na koya, wani sai da na sa kuɗi sannan na koya, wani da hawaye, wasu darussan kuwa jinin jikina na sadaukar domin na koye su. Babban abin da rayuwa ta koya min shine wani darasin da na koya ba ni zai wa amfani ba, wasu ne za su mora. Sunana Hadiza Ishaq Falgore, ni ce shugabar wannan gidauniyar. Na buɗe wannan gidauniyar shekaru 7 da suka gabata. Manufata a wannan lokacin guda ɗaya ce tak, wato samar da sarari mai aminci ga mutane irina. Sai dai a yau gidauniyar nan na da manufofi masu yawa, ciki kuwa har da kula da lafiyar masu ɗauke da wannan cutar da kula da walwalarsu. Mun samu nasarori da dama, wasu a bayyane suke, wasu kuma a ɓoye. A watan da ya gabata, wasu daga cikinmu suka bayar da shawarar cewa a baiwa kowanne mutum ɗaya dama ya bayar da tarihin rayuwarsa a ƙarshen kowane zama. Hakan zai ƙarfafa gwiwar wasu. Sannan za mu iya koyon wani abu daga cikin tarihin juna. Kun sanna da son ɗaukar darasi, shi yasa ma ne saurin amincewa da shawarar. Kada dai ku manta, a nan babu yanke hukunci, sannan ba dole bane ku bayar da labarin ku ba. A matsayina na shugabar wannan gidauniyar, ni zan fara bayar da labarina. Duk da dai bai da wani daɗi, kuma ban cika son tunawa da shi ba, hakan ba zai hana ni baku ba. Kamar yadda na faɗa muku a baya, sunana Hadiza Ishaq Falgore. Shekara ta 11 da kamuwa da cutar sida. Ban san ina ɗauke da cutar ba sai a ranar ɗaurin aure na, bayan sakamakon jinin da aka yi mana ni da wanda zan aura ya fito. Sunansa Nura Imam Kaugama. Nakan kira shi da Nur ko kuma hasken zuciyar Hadiza. Tabbas Nura haske ne a gona, domin ya haskaka rayuwata. Mun haɗu a jami'a, ina aji 1, shi kuma yana aji 3. Nura mutum ne kamilalle mai yawan fara'a, bai da hayaniya, kuma bai cika son magana ba. Hakan ne ya sa ma soyayyar mu ta baiwa mutane da yawa mamaki, kasancewa ta mai kwaramniya kuma ban yadda a taka na ba. Mun shaƙu sosai, kusan kowane lokaci muna tare. Sai dai in zai shiga lecture, dan in zan je aji matukar ba su da aji a lokacin to kuwa muna tare. Ni ce tauraruwar ajin mu, ba kuma kowa ne ya ja wannan ba sai Nura. Domin kuwa dan baiwa ake kiransa saboda kaifin basirarsa ga kuma nacin karatu. Lokuta da dama nakan kira shi da alhuda-huda domin soyayyarsa da karatu. Duk da kaddara bata bar mu mun rayu da soyayyar da muke wa junanmu ba. Har yau har gobe ina godewa kaddarar da ta hada ni da dan mutan Kaugama. Murmushi ne ya subuce min sakamakon ganin yadda fuskokin mutanen da nake jin su a zuciyata kamar ƴan uwana na jini, duk da kuwa bamu hada komai ba. Hasalima wasu daga cikinsu bai fi mako 2 da haduwar mu ba. To ko dan muna da tabo iri daya, sannan kaddaran mu na kamanceceniya da juna, tambayar da nayi wa kaina kenan, sai dai ba ni da mai bani amsa. Anta Hadiza, dan Allah ki faɗa min kun yi aure. Ina yaya Nura yake? Muryar Hassana ce ta dawo da ni daga zancen zuci da nake yi. Wani murmushin ne ya subuce min. Ko dai za mu je mu sha iska kafin mu ci gaba? Na tambaya cikin raha. A gaskiya ki ci gaba, suka hada baki wajen faɗa. Na yi murmushi sannan na ci gaba. Bayan Nura ya kammala karatunsa, na ci wahala sosai dan ban saba da kowa ba sai shi. Jihar Lagos aka tura shi bautar ƙasa. Na manta ban faɗa muku cewar ni ce ya ta farko da ta fara zuwa jami'a a dangin mu ba. Akan aure da 'ya'yan ahalin mu ne daga primary, wasu kaɗan daga cikin su ne suka samu damar zuwa secondary. A lokacin da na kammala secondary, kowa jira yake a haɗa ni da wani daga cikin mazan dangin mu kamar yadda aka saba. Maimakon hakan, sai ji suka yi zan tafi jami'a. Babu bakar magana da ba a faɗa wa mahaifina ba, dan kawai ya yarje min na nemi ilimi. Ishaq, kace yarka sai ta yi karatu ko? To ka rubuta ka ajiye, sai ta jawo maka abin magana. Wa mahaifina ya faɗa wa mahaifina ana gobe zan tafi jami'a a jihar Borno. Na kasa manta wannan maganar. A ranar da zan tafi, sai da na durƙusa a gaban mahaifina na yi masa godiya da damar da ya bani, da kuma ɗaukar masa alƙawarin kare mutuncina. Baba, na yi maka alƙawari zan yi aure. Zan kawo maka mijin da za ka yi alfahari da samun sa matsayin ɗa da kuma surki. Na yi maka alƙawari ilimin da zan samu ba zai hana ni zaman aure ba kamar yadda ake faɗi. Na yi maka wannan alƙawarin. Zuwa wannan lokacin ba 'yan gidauniyata ba, ni kaina hawaye nake. Cikin shishika na ɗaga kaina na kalle su na ci gaba. Na kasa cika wannan alƙawarin. Na kasa. Bayan Nura ya kammala bautar ƙasa, aka ɗauke shi aiki.
lokacin da ya fara aiki ina shekarar ƙarshe a jami'a, a kuma lokacin ya isa gidanmu da zammar neman aure na. Zuwansa gidanmu ya jawo cece kuce a dangi kamar wancan lokacin. Wannan karan ma mahaifina toshe kunnuwan sai daga jin komai. Aka sa ranar auren mu wata 3 bayan kammala karatuna. Ni da Nura mun yi farin ciki sosai domin kuwa burin mu daf yake da cika, amma kash abin da bamu sani ba shine kaddara za ta yi mana yankan kauna. A ranar da na kammala jarabawa, na ban kwana da birnin Maiduguri. An yana haƙura zuwa washe gari, amma naki saboda Allah nake na isa gida na tozali da mahaifina. Dama na haɗa kayana, ina gama jarabawa na sallama da jami'ar Maiduguri, sannan na ɗauki hanyar zuwa tashar Joni. Ina zuwa motar na cika, cikin farin ciki na sanar da mahaifina cewa ina hanya. Cike da murna ya min fatan isowa lafiya. Mun yi nisa sosai, hadari ya taso, ruwan ya soma zuba tamkar da bakin ƙwarya. Ga direban na ta zuba gudu da har sai da na ce da shi ya rage. Wai ashe fitilar motar ta lalace, na'urar share gilashin motar ma a lalace, haka zalika birkin motar bai cika kamawa ba. A lokacin da muka lura da waɗannan matsalolin, lokaci ya riga ya ƙure mana, domin kuwa babbar mota ce ta yi kanmu. Bayan taho mu gama din da motar mu tai da babbar mota, ban sake sanin inda nake ba, sai bude ido na nayi na ganna kwance a gadon asibiti ana ƙara min jini. Wai ashe bayan hatsarin da muka yi sai da aka dauki sama da awa 2 kafin muka samu dauki saboda ruwan sama da aka yi ta yi. Rabin fasojinjojin motar sun rasa rayukansu, ni kaina na zubar da jini sosai. A cewar likitan da ba a sa min jini a wannan lokacin ba, ni ma da rai yayi halinsa. In dai takaice muku labari, sai da nayi wata 2 ina jinya. A cikin wannan lokacin Nura ya zo babu adadi. Ganin irin zariyar da Nura ya dinga yi ya sanya mahaifina cewa ba za a dage bikin ba. Na ƙarasa warkewa a ɗakina. Ni kaina na yi murna da hakan. Ta kowane bangare shirye-shirye ake yi sosai. Nura bai samu damar dawowa ba sai ana gobe ɗaurin auren mu. Da sassafe ya ƙaraso gidanmu domin mu je a yi gwaje-gwajen da ake yi kafin ɗaurin aure. Kasancewar an saka dokar yin gwaje-gwajen lafiya da suka kunshi binciken nau'in ƙwayar halitta wato genotype, ciwon hanta da sida. Mun isa asibiti da misalin karfe 8 na safiya. Asibitin na dan uwansu ne. Bayan an ɗebi jinin mu bamu tsaya jiran sakamako ba don mun bar mutane na jiran mu. Abbas, ka taho da sakamakon don Allah. Sauri nake yi zan mayar da ita gida, sannan na shirya, lokaci ya ƙure. To ango, Abbas ya amsa. Kamar Nura ba zai tafi ba, sai ƙara jaddada min yadda yake so na yake, ga kuma alƙawura masu nauyin gaske. Da ƙyar aminin sa Bashir ya tura shi cikin mota. Ni kaina jin shi nake a raina fiye da kowane lokacin. Mun ci buri mai yawa, mun tsara komai na rayuwarmu, hatta sunan da zamu sanya wa 'ya'yanmu mun tanada. An tara an cika makil. Wan mahaifina ne waliyina, yayin da wan mahaifin Nura yake wakilinsa. Limamin masallacin unguwar mu ya buƙaci a bayar da sakamakon gwaje-gwajen da aka yi mana kafin a iya daura aure. Tambayar ta yi daidai da isowar dan uwan Nura, Abbas. Ashe yayi ta kiran Nura amma bai ga kiran wayar ba. Kai hakuri Nura, ba zai yi a daura muku aure ba, ya faɗa cikin alhini. Ban fahimce ka ba Abbas, a wani dalili? Nura ya faɗa cikin firgici. Ƙananan maganganu ne suka fara tashi a gun, wanda ya sanya iyayenmu da 'yan uwa na jiki suka keɓe. Bayan sun koma gefe, Baba sai mika musu sakamakon gwajin da aka yi mana. In dai takaice muku, sai asibiti aka yi da mahaifina. Sakamakon faɗuwar da ya samu shanyewar ɓarin jiki. Tashin hankalin da na shiga a wannan lokacin ba zai misaltu ba. Gidan biki sai ya koma tamkar gidan makoki. A ɗan tsokon wannan lokacin na tsangwama kaina. Har zuwa gidanmu ake yi domin a gani kamar wata naman daji a gidan ajiye namun daji. Baƙaƙen maganganu kuwa ba wanda ba mu ji ba a bakin danginmu. Abin ya zo min 10 da 20, ga cutar, ga ciwon rabuwa da masoyi, uwa uba ga mahaifina kwance yana fama da lalurar da ni ce sanadi. Na tsangwami kaina, ko magana ban cika yi ba. Kullum ina daki a takure, babu irin tunanin da ban yi ba, har addu'a na rinka yi akan Allah ya dauki raina. Ni kadai na san halin da na tsinci kaina a ciki, ko makiyina bana masa fadan shiga halin da na shiga. A ɗaya bangaren Nura ya ki yadda ya rabu da ni. Kullum cikin kiran wayar yayana yake akan ya hada mu mai magana, dan ban san inda na satawa wayar ba. A duk lokacin da na saurari kalamansa wani rauni nake ji. Rayuwa ta yi min zafi, babu inda nake samun sauki. In dai takaice muku labari, sai da mahaifina ya yi doguwar jinya, kuma duk tsawon wannan lokacin aka hana ni zuwa gunsa a asibiti. So kike bakin cikin ganin ki ya karasa shi? Cewar ɗaya daga cikin yayyena kenan a lokacin da na nemi sanin asibitin da baba yake don na je na duba shi. A ranar sai da na ji kamar na mutu. Na yi kuka, muryata har ta dishe. Daga ranar kuwa ban sake maganar zuwa gun baba ba, duk da irin san ganin shi da nake yi kuwa. Ba zan iya faɗa muku adadin lokutan da na roki Allah ya ɗauki rayuwata ba.
ganin mutuwar ba zuwa za ta yi ba yasa na dangana na canja akalar addu'a ta zuwa roƙon ƙarfin zuciyar fuskantar wannan sabuwar rayuwar. A yunkurin buɗe sabon shafi a rayuwata da na yi, washe gari na shirya tsaf na kira Nura don na san ya san asibitin da aka kwantar da baba. Ya murna kwarai da ya ga kirana, ya kuma faɗa min har ɗakin da aka kwantar da baban. Cikin ƙarfin zuciya na yi sallama haɗu da shiga ɗakin. Na samu baba a kwance ya rame sosai, ɗakin cike da mutane, kai ka ce taron 'yan dangi ake yi. Sallama haɗu da shigowa ta suka sa a kallo ya koma kaina. Ina jin ƙananan maganganu da ke tashi a ɗakin amma ban ce ƙala ba. Na nufi mahaifina na durƙusa a gabansa sannan na riƙe hannunsa da ya shanye. Cikin hawaye wani na kurarwari na fara masa magana. Baba, na san kana da tambayoyin da kake son kai ma. Na tabbata wani sashin na zuciyar kana da na sanin damar neman ilimi da ka bani. Wada kilma har ɗorawa kanka laifi kake. Baba, ina so na shaida maka ba kai kuskure ba da ka kai ni makaranta. Wallahi ba kai ba. Baba, ban taɓa zina ba. Ban taɓa marmaranta ba. Wallahi ban taɓa zina ba. Ni kaina ban sanya akai na kamu da cutar sida ba. Kullum tunani nake baba, amma na kasa. Idan baka yarda da ni ba, na san zaka yarda da wannan. Na daga alkur'ani na dora a kaina. Zan fara rantsuwa kenan sai ga Nura ya shigo da sauri. Ya kwace sannan shi ma ya durkusa a gaban baba kamar yadda ne. Baba, Hadiza tsarkakakkiya ce. Idan akwai wanda za ta iya wannan rayuwar da shi to ni ne, amma ko hannu ba mu taɓa riƙewa ba. Bayan faruwar wannan lamarin ni kaina na shiga ruɗu. Zuciyata ta kasa yardar min da Hadiza za ta iya wani abu mara kyau saboda na santa. Na san irin tarbiyyar da ta samu. Da kaina na ɗauke ta zuwa asibiti daban-daban kuma sakamakon ɗaya ne. Hakan yasa dole na yarda. Sai dai tsawon lokacin nan burina bai wuce ta yarda mu yi aure ba. Ko da a ɓoye ne, amma ta ƙi saurara na. Na sha jinyar jiki har da zuci. Kafin na farfaɗo na fara tana hanyar da zan bi don tallafawa rayuwarta. Matakin farko shine wanke ta a idonka. Don na san Hadiza bata damu da abin da wasu za su ce ba. Kai ne damuwarta. Kullum cikin addu'a nake da kuma neman ilimi akan yadda masu ɗauke da ƙwayar cutar sida za su yi rayuwa mai inganci. Na shirya mata komai tun daga asibitin har da maganin da za a ɗora ta a kai. Kwatsam sai na tuna da hatsarin da ta yi wanda har an ƙara mata jini. Take na ba hanyar zuwa garin. In ba ku manta ba da ni aka je ɗauko ta bayan haɗarin motar da ta yi a hanyar dawowa daga makaranta. Bayan isa ta asibitin na shiga bincike. Ban wahala ba kasancewar asibitin ƙarami ne sannan ba a daɗe sosai ba. Na samu tattaunawa da babban likitan inda ya shaida min tabbas a ranar an saka musu jini ba tare da an yi wa jinin tantancewar cututtuka ba sakamakon halin da suke ciki, musamman ma ita da jinin jikinta ya yi ƙasa sosai. Tsoron abin da zai iya faruwa ne yasa aka ɗebi jinin wasu kuma dukkan su ba wanda aka yi wa tantancewar kafin a saka musu. A watan da ya gabata wani ya zo ya shaida musu cewar yana ɗauke da ƙwayar cutar sida kuma ya baiwa wasu jini. Shi kansa bai sani ba a lokacin. Ya zo ne don in akwai yadda za a tuntuɓe su a faɗa musu don su je a gwada su, sannan yana neman yafiyar su ba da gangan ya aikata hakan ba. Yanzu haka muna tare da shi yana waje. Gaba ɗaya ɗakin ya ɗauki kabbara cikin alhini da tausayawa. Yan uwana suka kalle ni. Ki yi haƙuri Hadiza, mun yi miki mummunar fahimta cewar babban wana. A kwanakin da suka biyo baya na samu sauƙin hantara da kuma kyamar da nake fuskanta a gun 'yan uwana. Nura da kansa ya kai na asibiti aka duba ni sannan aka ɗora ni akan magunguna. Mahaifina ya samu sauƙi aka dawo da shi gida. Alhakin kula da shi ya dawo hannuna. Duk da baya iya magana ko motsa ɓarin jikinsa, ina jin daɗin zama a gefensa kullum. Kallon da yake bi na da shi na rahama da kuma tsantsar son da yake min suna faranta min raina. Tuni ne ban kwana da wani abu wai shi farin ciki. Na koma shiru-shiru daidai da yanayin tafiyata ya canja. Komai cikin sanyin jiki nake yin sa. Bayan watanni abubuwa da yawa sun faru, ciki kuwa har da maganar aure na da Nura ya dawo da ita. A cewarsa ya yarda mu yi aure a hakan. Idan ka ga Nura a wannan lokacin zaka ɗauka shine ke ɗauke da cutar ba ni ba. Ya rame ya fita hayyacinsa. Zan iya rantse muku cewa ganin halin da yake ciki ya fi karya min zuciya akan cutar da nake ɗauke da ita. Da ƙyarar Nura ya haƙura, in takaice muku sai da ya yi jinya sosai. Duk wanda ya ga rabuwar mu sai ya tausaya mana. Shekarun farko bayan kamuwata da wannan ciwon shekaru ne da na wahala. Gani ne kamar rayuwata ta zo ƙarshe. I was hopeless. I was traumatized. Mutane nake nema da zan iya tattauna damuwata tare da su. Mutane masu irin lalurata. Ina son samun wani wuri mai aminci amma na nema na rasa. Na ci wahala sosai kafin Allah ya sa na rungumi sabuwar rayuwata. Daga baya ne na fahimci masu cutar ba cutar ce ke kashe su ba. Tunanin suna dauke da wannan cutar ne ke kashe su. Ba na son kowa ya shiga kunci da rudin da na shiga. Shi yasa na bude wannan gidauniyar domin ta zama mafaka ga duk wani mai dauke da cutar sida. A nan babu yanke hukunci, babu kyama.
zaka iya maganar cutar a bayyane ba tare da jin kodar ba, zaka iya yawo ba tare da ɓoye fuska ba, domin duk waɗanda suke nan suna fuskantar irin halin da kake fuskanta. Shekara ta 11 kenan da nake ɗauke da wannan cutar, idan ba ni na faɗa muku babu wanda zai yarda. Na ci gaba da rayuwata, ina aikina da sana'o'i daban-daban. A kullum ina godiya ga Allah da ya jarrabe ni, kuma ina roƙonsa da bani ikon cinye jarrabawar. Anta Hadiza, ina Nura yake? Wani matashi ya tambaye ni. Nura yana Saudi Arabia tare da matarsa da 'yarsa Hadiza mai shekaru 5. An sha dambarwa da shi kafin ya yarda ya aure. Har yau har gobe yana tsaye akan dukkan al'amurana. Ni da matarsa mun zama tamkar 'yan uwa. Me yasa baki aure ba tunda akwai kungiyar da ke hada auren masu dauke da wannan cutar? Murmushi na sake yi. Ba zan iya auren wani alhalin ina son wani ba. So ɗaya ne tak, dan mutan kauga ma nake yi wa shi. Ba ni da zuciyar da zan so wani bayan shi. Soyayyar mu bata cimma gaci ba a nan gidan duniya. Ina fatan na zamo cikin matansa a aljanna. Wannan fatan ne ya hana ni yin aure.